ga dukkan al'ummar Kazaure ruwan gwiwa da ƴan kwashi. Ina godiya, ina musu fatan alheri, kuma yadda na jajirce a majalisa, in Allah ya da wannan karin za su ga jajircewar ma sai ta fita ta baya. Amma kuma Allah ya taimaka don ina neman in tsaya kakakin majalisa, in Allah ya bani mashi kenan. In har Allah Ubangiji ya sa na zama kakakin majalisa, duk abin da shugaban kasa ya aiko kawai zan daga gudumar nan ne in buga a madadin majalisa, in ce kawai a madadin majalisa na gabatar da shi ya wuce. Za ka zama robust stam kenan, ba za a ce za a duk abin da kawai ya zo zai wuce ba tare da an kalubalance shi ba? To ai ba mai kalubalanta domin kashi uku da dugo biyu zuwa dugo uku na majalisa jami'ar APC ta lashi. Idan Allah ya sa na zama kakakin majalisa, duk wani kudiri da shugaban kasa zai kawo wanda zai sa kasa ta ci gaba, ana kawo shi zan ce a madadin 'yan majalisa, na guje shi da gudumar nan kwam.